Sunana Titus Dauda, sarkin Kufana. Ina mana fatan alheri ne ga lokacin da muka ga kanmu, wato lokacin Kirsimeti na shekara ta 2025. Allah da kansa ya bamu wannan lokacin. Duka ba wanda zai ce bai ji dadin bukukuwan da aka yi ba. Ina ce mana Allah da kansa zai ƙara mana zaman lafiya a Kaduna State da kuma a ƙasar gabaki daya. Nan kuma ina son in gode wa shi gwamnan jihar Kaduna, shi distinguished senator Basani, wanda kokarinsa ne ya ga cewa mun zauna lafiya. Allah da ikonsa ya taimake shi wurin kokarin shi, da kuma mu talakawa muna addu'o'i domin sa. In Allah ya so yadda shekara mai zuwa, duk wata dalilin da zai sa wani zai juya baya ya tuna da shekaran da ya wuce, ba zai yi ba, don za a sami zaman lafiya na dindindin. Muna masa fatan alheri da kasa gabaki daya. Na gode.